Salamu alaikum. Aima alaikum salam. Kuma zan musan sunanka da local government ɗinka da jami'ar da kake. Sunana Alhaji Aliyu Makama. Ina Bauchi local government gudumar majidadi B ward. Karofin madaki. Jami'ar ka? Jami'ata APC. Ya kake ganin APC za ta kai a zaben 2023? Wannan abu ne mai sauki ba. Ga ta afili. Ai ba sai mun fadi ba. Local government nawa ne? Analysis din da kai kawai a Bauchi ta Kudu ma an gama zabe ba sai mun je wani waje ba hai population din mu a Bauchi ta Kudu wata kujera suke da shi ba su da ko daya senators namu kai tun daga members state house muka fi karbe su gwamnati gwamna kawai karbar ta kaman a dan dagare daga nan zuwa nan baba sadiq insha Allah shine gwamnatin jihar Bauchi sadiq ya mashin so ban ga dalilin da za zuwa ce mana wai har alamar tambaya kan jami'ar APC ba ayyukanta a kaide yake ba a taba shugaban kasa tunda nazo duniya shekara 42 ban taba gari shugaban kasa adali irin wanda Buhari ya mu al'umma ba ya ba su kudade saboda inganta rayuwa ya taimake su saboda kula da al'umma ya taimake bangare da yawa harkan noma harkan lafiya harkan security duk ya riga da yayi kokari a kai aka da jihar Bauchi state lapsis din da muka samu a jihar Bauchi state faduwar mu daga jami'ar APC jigogin mu suka samu aka samu lapsis muka fadi amma duk da laifin gwamnati da ya shude dan jami'ar ne ni mai gida na jami'ar Dr. Malam Isai Guda shine aqida na duk inda yake ina wajen wannan shine gaskiyar magana ba da ubangidan da ya fi shi a siyasance wannan shine gaskiyar magana kuma duk wanda yake can siyasa bai da ubangida wahalalle ne baka da inda zaka samu baka da madafa sai baka ka bi ubangidanka ya nuna maka hanya sai ka samu arziki a duniya a lokacin da nake bin Malam Isai Guda ya kai ni Saudi sanadin Malam Isai Guda na je wajeje da yawa na hau jirage ba ɗaya ba ba biyu ba dan me yasa zan manta gwamnatin Malam Isai Guda mun yi international airport ina aiki a nan Allah ce gwamnatin jihar Bauchi satellite titi ne ya in ban manta ba gwamnatin kafin yawo ya ce biyan albashi ba aiki bane ya an waye gari biyan albashi ya zama masa aiki mu gwamnati menene a cikin ta titi za mu ci ba titi za mu ci ba al'umma titi ake yi ne ka duba ingantacce ka duba muna da yayin mu iyaye mu sun yi benefit ya gagara gratuity ya gagara lip grant ma da ake promotion ma'aikaci ya gagara menene a cikin ka sai biya kalkala tambaya na wai za mu karbi gwamnati to bari kare kama ba wanda yake matasa yanzu dan kankanin abu kankani shine secondary school su ne high level all level din da suke tasowa an gagara biya musu faifa saboda me yasa an so yanki katin zabe kala nufin ba za su iya kare gwamnatin ba tun daga zamanin sojoji ake biya free education na zanin waye kan neko ya an waye gari an gagara biya madan talaka biyan neko kowaye me yana lalacewa da irin wannan me ne a jihar Bauchi state wanda babu grade din na fa babu wani level din da ta gagara tsakanin jihar Bauchi da ita eh tsakanin grade din na fa daidai take da abin da yake fa jihar Bauchi me a ciki in an zo Allah magana ku ce wai yana aiki aikin menene titi ne aiki titi ba aiki bane ina so kullum mutane su gane aikin titi ba aiki bane a inganta maka education aiga bari baka misali duk secondary school da suke jihar Bauchi state ka zaga complete din su boarding school abinci ma ya gagara abincin da student da ci wallahi idan da Allah baka full bread ne zurabi ake barwa in kai magana ina take education din an hargitsa ta an chakulata an mai ita gidan samun kuɗi menene ake ciki me muke nema jihar Bauchi sai haka ina roƙo mutane al'umma jihar Bauchi state da talakawan jihar Bauchi state su fito kansu da kurkutan su katunan zabe su su gyara ta su kade ta in ta yi kura wanda suka ajiye can ba nasu yayi kura dan yarfe ta kadan ai goge ta ta fito killing wanda idan an sa ta za ta dauka idan aka dauka ko kai karka ji tsoro karka yi tunani komi a kasa a tsare a raka a jira ba ka result dinka APC ita za ta kai ga gaci in Allah yarda a jihar Bauchi state jama'a assalamu alaikum nagode